lokacin da na ɗauki aikin baka zo ka tambaye ni me yasa na karɓa ba, sai da na ajiye ka ce me yasa na ajiye. A matsayina na mutum ba da iko in yi hukunci. Fahimta fuska shi ne yasa na ajiye. Fahimta fuska me kake nufi? Shine kowa ya karanta takardar ya fahimce ta da hankalinsa da tunaninsa. Amma baka gabatar da wani babban dalilin da yasa ka ce ka aje wannan aiki ba, shi yasa abin ke ɗaurewa mutane kai. Wasu na cewar wannan abu ba zai rasa nasaba da binciken da ake yi wa gwamna dangane da zargin karɓar hanci da miliyoyin dala ba. Ni dai na ce a takardata na ajiye aiki daga 1 ga watan Nuwamba. Sannan kuma na gode wa Allah da ya bani dama na yi hidima ga ƙasata da al'ummata. Abin da ya ɗaure mutane kai shine me yasa sai a daidai wannan gabar da ake wannan bincike sannan ka aje wannan aiki. To ba shine fahimta fuskar ba, kowa sai ya ce kaza, kowa ya ce kaza, kowa ya ce kaza. Da haka ai wannan shine rayuwa, kowa ya fassara abin da ya ga zai iya fassarawa. Ni da ubangiji na kuma muka san daidai. Kana nufin kai abin da matakin da ka ɗauka bai da alaka kenan da wannan batun bincike? Wannan kai ne kake tunanin wani dalili, kowa ya faɗi dalilinsa, amma ni ba za ka ji dalili a bakina ba. To amma wannan ai zai ba da kafar da ko a yi ta raɗe-raɗi ana faɗa abin da ba ma shi ne ba, me zai hana ka warware ko ka rarrabe tsakanin zare da abawa? Ba abin da muke so kenan, kowa ya ta karantawa yadda yake so. Baka ga yadda makafi suka ga giwa ba, kowa da abin da ya taba, wani taba kunnanta ya faɗa, wani taba kafar ta ya faɗa, wani taba haƙorinta ya faɗa, wani taba jilati. Ai shine ai daman shine abin da ake bukata, mutane su yi amfani da hankali da tunani, in yi so a ga hankalinsu da tunaninsu don a san inda za su dinga dosa nan gaba. Amma kai menene naka ra'ayin dangane da wannan zargi da ake yi wa gwamna na karɓar rashawa? Wannan ba ni za ka tambaya ba. Kai baka da naka ra'ayin? Ni ba ni za ka tambaya ba, ka je ka tambayi mutane a kan titi, amma ba ni za ka tambaya ba. To amma matsayinka na jami'i na gwamnatin shi gwamna Ganduje, me zai hana kai ka faɗi naka matsayin? Ba yanzu ni ba jami'in gwamnatinsa bane, tun da na rubuta takarda na sauka, sai ka je ka tambayi ma'aikatan gwamnatinsa, su ne za su yi maka bayani. Ni ba zan hana mutum ya faɗa abin da yake so ya faɗa ba, amma ni da Allah mun san me muke nufi. Ai babban makasudin mu shine cewar na yi resign, na aje aiki ɗaya kenan. Na biyu, na bar shi a buɗe, kowane mutum ya samu damar ya tofa albarkacin bakinsa, don ya zama na cewa kowa ya yi amfani da tunaninsa, ya yi hukuncin da ya dace da shi. To amma malam, kai kana da riguna biyu ne a wannan batu, ga rigar malanta ga kuma mukami na gwamnati da ka ajiye. Kai menene naka matsayin dangane da wannan zargi da ake wa shi gwamna? A tsari na addinin musulunci, idan abu yana gaban alkali ba a magana. Haramun ne a shari'ar musulunci malami ya yi fatawa akan wata mas'alar take gaban alkali. Da haka wannan mas'ala tana gaban alkali, haramun ne mutum ya yi fatawa. To yanzu da wannan sauka da kai daga mukaminka, kuma wace jam'iyya kenan ka koma? Ka ji labarin na fita daga APC ne? Babu wani tunani da kake na fita daga jam'iyyar kuma? Idan na fita daga jam'iyya ne zan faɗa, kamar yadda na sauka daga aiki ne na faɗa. Kuma wannan ya nuna da kai kenan za a yi duk gwagwarmayar sake tabbatarwa gwamna kujerarsa a